Allah sarki rabin raina tafiya ba mutuwa ba Allah dawo min da ke lafiya ya tarna kakin turaren tattalin tilawar transformer tarwatsa ta barya tumur masa taruhun turmin manta muku tarin rumbun tumun tilere tunda tarkon ya tafi da ni kaunar ki tara da bargo da jijiya rahin ganin ki yasa na kama da jinyar hajijiyar jimma ajinjiya maje magun manjibir mijin jawo jami'an wajujun wajen jinin ajalin manja a jallabiya ai ni nake iya wuya ya wankan wankewa kin muka dan wakokin kyafe kiyar awaki makke makon mamakin mutum ni da ke dan Allah dan bai ki so ki mun nan ka ga jama'a suna ta jira Salamu alaikum barkan ku dai. Ha, sun budi. Me shayi haɗo mata shayi da bombita biredin ka sa bota dan mutu kuma ta kudin mambaran bankin budun yakin kai. Kiyin ki nake ya ki yayin kilihin higa karkayin hingiyar hirgi hikimar hikari himmatar hiru hin fada kafar hiftu cikin history din zuciya. Sai hoton za ta tsira kai. Kai ka san so ne kake faɗin wannan nan nura kwanan nan inuwa ya noma numfashin nauyin noto watan Nuwamba nuna mutuwa akan ta. Kai gashi yanzu yan kudi da ka kashe su. To bari akan muradi na kudare sararin faskaran asarar ko da sararin kasar surkutu bayan marawan lambarin kaduwar kitabar kura. Ai daga mun gashi mana kiranka. Don samun sababbin shirye-shiryenmu ku shiga YouTube channel ɗinmu Zumbaɗi TV ku danna subscribers ku yi like ku danna ƙararrawa don sanar da ku da zarar mun ɗora sabon aiki mun gode.